Muhammad Zubairu shekara 6 kenan ko wani abu mai kama da haka. Wani abun da zamu ce na dalili da ya sa aikin nan ya tsaya. Aikin nan kuma tsayawansa ya sa al'umma a cikin hanyar ma baya iya biyuwa. To ga hanya a lalace. Ga kuma irin abin da yake faruwa ana ruwan sama ma akwai mutanen da sun jira kafin su shiga gidajensu. To wannan abun gaskiya muna jan hankali musamman gwamnati wanda mun kuma wani matsala ne ma a gyara matsalan shine mu fatan mu, amma gaskiya muna cikin wani yanayi mawuyaci wanda gaskiya kasuwar mu ma ba irin yanda da take ba, kasancewar da insha Allah a daminan ne ana ta nauyi saboda haracin hanya. A rani yanayin kura da yanayin yanda abun nan an yi abin da ya shafi kasuwar ma duk kura ya burbure shi. To irin wannan abu ta taimaka a zo a yi wannan aiki.